inda za ka samu USDT guda 20 ko sama da haka a cikin wannan site din. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi barkamu da sake saduwa a wannan bidiyo a wannan tiyata mu ta Kogama Tech. So idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tiyata mu ka daure ka danna mana alamar subscribe sai ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all, haka shi ne baka dama da zarar mun sake bidiyo YouTube za su sanar da kai. So kamar da kuka gani a tasirin wannan bidiyo yadda za ka samu USDT masu yawa a cikin wannan site din ta hanyar buga game. So da zaran ka dana link da ke description na wannan bidiyo abinda zai fara kawo ka shine bari mu je mu nuna muku yadda za ka yi register. So wannan shine cikin site din bari yanzu ya kawo mu ne, bari mu yi log out mu nuna muku yadda za ka yi register. So bayan ka dinna site din abin da zai fara kawo ka shine nan gurin zai nuna maka join. So bari mu taba join na kamar haka. So abin da zaka yi nan gurin zai buƙaci ka sa username naka, sai ka sa email naka, sai ka yi creating na passport. A nan ƙasa sai ka zo ka taba robot din nan. So sai ka zo zai wuce da kai. So yanzu mu bari mu yi login a cikin account mu, zai wuce da kai normal zai nuna maka register. So yanzu gashi nan kamar da kuke gani bari mu yi login na account namu gashi nan kamar haka. Amma in kai sabon zuwa ne zai kawo ka wanda za ka yi rijista kawai za ka yi kauce. So bayan ya kawo ka nan shine cikin site din, a nan gurin za ka sun baka coins nasu kimanin guda 50 wanda za ka buga wannan game da shi. Yanzu ga yana idan ka kula daga nan gurin ni guda ɗaya nake da shi. So za ka ga yadda za ka buga game din shine daga nan idan kun kula ta saman nan gashi ina da $1.98. So sannan yanzu gashi na wannan coin guda ɗaya da nake da shi yanzu zan buga game da shi. Bari in yi refresh saboda suna ɗan sa talla ne. So abin da za ka yi gashi nan ga wannan abin nan ɗin wani alamar kare a nan sai ka zo ka taɓa shi. So yanzu gashi sai ka taɓa shi. So kamar yadda kuke gani gashi yana bugawa. So gashi kamar yadda kuke gani mun samu point 11 yanzu gashi ne idan ku kula daga nan gurin yanzu gashi. So muna da $2.9. So sannan da ya kai $5 zan iya withdraw nasa. To yadda za ka yi cash out nasa da ya kai $5. So amma wannan point guda 50 da suka baka idan ya kare hanyar da za ka bi ka sake tara wannan point guda 50 din. So za ka yi referral ne ko kuma ka zo nan ga yanan daga nan ƙasa inda aka sa kilimin din nan ga yanan free gashi yana tafiya. So idan yayi zai yi duk bayan minti 15 da ka ringa zuwa kana kilimin nashi to zai ringa baka point guda ɗaya. So yadda za ka yi withdraw a ciki shine za ka zo nan ga alaman ido ga alaman mutum nan sai ka zo ka taba shi. So daga nan ƙasa ga yadda aka sa cash out sai ka shiga. So bayan ka shiga yadda aka sa cash out ga hanyoyin da za ka yi withdraw a ciki. Withdraw na farko shine hanyar da za ka yi withdraw ta Bitcoin. Withdraw na biyu shine inda hanyar da za ka yi withdraw ta Litecoin na kuma Dogecoin. To nan ƙasa shi ne da za ka yi withdraw da Tron, nan Solana, nan Bitcoin Cash, nan USDT. So duka idan ka kula in dai ta hanyar Bitcoin ne za ka yi withdraw sai ya kai $50. In dai ta hanyar Litecoin ne sai ya kai $25. In ta hanyar Dogecoin ne sai ya kai $5. In ta Tron ne sai ya kai 5. Solana ma sai ya kai 25. Sannan Bitcoin Cash shi ma sai ya kai 50, USDT sai ya kai $30. Sannan ga Fifil ga waye yadda dai za ka yi withdraw ɗinsa cikin sauƙi. To zarar ya kai amount ɗin yanzu misali bari mu taɓa kan Litecoin sai ka zo ka taɓa sai ka wallet address naka sai ka zo ka sa kai paste nashi sai ka yi submitting nashi da za su samu abin ka a cikin wallet naka instantly kuma yana fita normal. Kawai kai ci gaba da buga wasa ka tara coin da yawa kawai. Da ya kai withdraw sai ka zo ka yi withdraw nasa direct zai shiga cikin account naka ba su da wani problem. To mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.